Tauraruwa Arewa TV. Alaihi wasallam ya maka hadisi sahihi cikin Bukhari, annabi ya ce ana auren mace don dukiyarta. Haka ne ko ba haka ba? Ɗabi'ar mutane in aka ga mace mai kuɗi sai kaga kowa yana ɗan kai farmaki wurin. Ana auren mace don kyanta. Gayu haka ne ko ba haka ba? Gayu sun ce sadaktu. Ana auren mace don kyanta. Ana auren mace don darajarta. 'Yan zamani sun san wannan, sai a ce 'yar darakta ce, babanta famsec ne, babanta minista ne, za ka samu connection. Haka ne? Haka ne. Sannan sai annabi ya ce amma fadfar bi zati din. Akwai kuma waɗanda in sun tashi aure su kuma dan addini suke, ustazai kenan. Shi da ɗagaggen wando, ita da hijabi da khimari da komai da komai, da ya ganta sai ka ga yana ya wannan fa Malam Musa ko za a jona ne. Shi gaba ɗaya ya mutu a kanta domin shi ustazu ne, ya ga sista. Haka ne annabi ya kasafta abin. Wani ya aura dan kuɗi, wani dan daraja, wani dan kyau, wani dan mukami, wani dan addini. Sai annabi ya ce fadfar bi zati din, amma ka rinjaya ga mai addini. Yanzu annabi bai hana ka auri mace mai kyau ba, yau dan shi ma annabi bai auren mummunan mace sallallahu alaihi wasallama. Ga hadisin Sahal na yana cikin sahihul Bukhari, ka duba bulugul maram babin aure. Wata mata ta zo ta tsaya ta ce ya manzo Allah, ka ganni nan, to na kawo kai na gare ka. Annabi ya daga kai tun daga sama har ƙasa ya duba, to sai ya sadda kai. Yau dan an ce kai malami ne, kowace kwashe sai ka aura? Wannan malaman da ne suke haka ko? An ce shi malami ne sai je ta Allah ya saka da alheri, Allah ya karba. Annabi baya auren mace mummuna gaskiya sam. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Hatta bayin shi aka ce kyawawan mata ne, irin su Mariya, irin su Raihana, kyawawa ne. Annabi baya auren mace mummuna. Yau dan an ce kai malami ne ko kai annabi ne, shikenan duk wani negative in life sai a kawo wurinka? Babu dalilin da ya haɗa haka. Saboda haka ba a hana ka auri mai kyau ba, ba a hana ka auri 'yar babban mutum ba ko 'yar mai kuɗi, amma sai annabi ya ce ka rinjaya ga addini. Wallahi akwai wata tana nan ta haɗa duk abin da ake so, kuma tana nan yanzu haka tana can tana sallah, kuka take ma tana sallah saboda tsaban tsoron Allah, kuma duk wata duniya akwai a gidansu. To in ka samu irin wannan, kai ma kana da wani ranka ya dade a angoku, sai ka tura ya je binciko maka. Kwarai da gaske, saboda rawar giwa an ce kidan sai toro. Yau kai kana talaka dan kai ne ustazu, shi yallaɓaiwa ne, mai kuɗi, mai daraja, yashi mai kyau, mai addini. Yau kaga nan gidan ya fi ƙarfinka. Kai ma kana da wani yallaɓai a angoku, sai ka je kai tawassuli da jahin shi ya wuce maka gaba. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Auren mai addini wallahi tallahi shine zai kwantar maka da hankali a lokacin da hankalinka ya tashi, saboda rayuwa da ka ganta